Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Jama'a mu na Arewa barka da fatan kowa na cikin ƙoshin lafiya. Barka da warhaka. Wannan maganganun nan da ke tafiye ta maganan da Rara ya fito jiya ya yi akan Davido. Ni ba abin da zan ce bacci jahilci ne ke damun Rara. Jahilci ne ke damun Rara. Saboda me mutum ya fito ya ji a World Cup da yake performing ya sa sunayen yaran da aka kidnapping ya ce bring back our girls a dawo mana da yaran mu da aka kidnapping. Amma ni nan wajen ban sa abin da yake ban ga abin tallatar da yan ta'addanci a Najeriya ba. Saboda kai ma dan Najeriya ne kuma ni bai rabe ne ba na iya boye yare na saboda wani abu. Amma ni zan fito in faɗa ma cewa kashe-kashen da ake a Najeriya na yau tun da aka fara da kidnapping ɗin mutanen da ake yi wallahi an fi kashe Hausawa, an fi kashe mutanenmu na Arewa kuma an fi kidnapping ɗinsu. Amma kai da za ka fito dan dai sun riga sun bawa kuɗi kana ganin kamar su ne Allah gare ka duk abin da ka samu ka zama yau ba Allah ba ne ma ba kai ne kama kanka ko su 'yan siyasan su Tinubu su suka ma ba za ka iya fito ka faɗi gaskiya ba don waƙoƙin nan da naka da kake yi da kake samun kuɗi fa ka tuna cewa talakawan nan al'ummar Najeriya su suke sauraron waƙan ku fa don 'yan siyasan nan manya-manyan nan wallahi ba wanda yake sauraron waƙan ka in ma za ka ji gaskiya ka ji kenan su ba sa ji sai dai su sun san cewa an san ka arewa dole su ba kuɗi su rufe ma baki da kuɗi kai ma ka kasa magana. Amma ni fa addu'an da nake ko wanda ake kidnapping da ake kashe musu yan uwa ba san ciwon da suke tare da shi ba amma kai ma Allah ya sa idan ta faru ma kai ma ko a kidnapping din ka ko kanin ka ko yan uwanka ne kai ma ka ji yanda su ma suke ji a nan ina ga nan ne zaka fito kai magana ka zo ka faɗi gaskiya. Amma nan abubuwan da yake yin yanzu na san ba gaskiya yake faɗa ba kuma kai ma ka san gaskiyan ka san anyan amma ba za ka bi ba saboda me kuɗin da kake samu ta wajen kana ganin su suke ma ba Allah ba. Allah ba zalimin bawon shi bane don wannan abun nan da kake yi Allah na kallon kowa ka ji ko a rana ɗaya wallahi ka ji baka kana ji ko kai zuciyanka ya zama na yan siyasa kila kai ma wani matakara kake nema yasa kake wannan banzan maganan nan. Davido ya fito an san Davido duniya gaba ɗaya kai fa sanin ka ne a arewacin Najeriya fa duniya shi an san shi kuɗin da ake kiran shi a show ɗaya ma wallahi tallahi kai shekara ko wata da watanni kana neman wannan kuɗin da baka samu ba dan na san a banza ba a baka dala miliyan 100 a zo ka zo kai waka ɗaya ba a baka miliyan 100 to wanda ake ba miliyan 600 za ka haɗa shi da kanka. Ya fito ya yi magana tun da daɗewa dama ya daɗe yana wannan maganar na abubuwan da yake tafiya a Najeriya amma kai da ana kallon ka a bakin arewa kai in ka fito kai magana shugabannin nan gwamnatin nan za su wajin ka saboda me kai suke ba kuɗi kake tallatar da su kai kake yaba su kuma abin da suke yi ba na yabo bane na tsinuwa ne amma kai ka fito kana yaba su. In ka fito in dai ta al'ummar Najeriya kake na talakawan Najeriya wanda suka kai ka inda ka zama yau ya kamata a ce ka fito kai waka ni dan Allah ni na so in ga wakan da kai wanda ya fi bonin din yan arewa ko yan Najeriya gaba daya wakan da kai amma don waƙoƙinka sai dai na siyasa ka dinga yaba wanda ya kamata a dinga tsine mu akai kana yaba su amma akwai Allah ka ci gaba ka ji ko komai da mutum yayi a duniyar nan yana rubuce in ka je gaban Allah za ku maimaita abubuwan da kuke yi. Assalamu